shi ne wannan mu da abin da za mu yi muna mun hanyar za mu samu alheri ne ku ke guda ake da duk abin da za ka yi a yi hanyar ne ko kan ba ka wasu bai da ba da
kai na ɗauka na san yaro ya wallahi. Wanda yaro da